menene Ya kake haka ne? kamar ya Kai ka fita mana da Allah. to da a cikin nake an gama wata nake yi Wallahi kai area ne ba. ta yaya Ya zai kai wanka? Ya mutumi na wai ina ilman ne. Kwana biyu na ganin sa. wallahi kwana biyu ni ma na rabu da dan halaka ka ki an bato ka gan shi nan ba san ko. Gaskiya kowa ya kai inna lillahi mu je mana. Gaskiya ne bi. yanzu muke ta magana ka fa Allah. wallahi nake Wai wallahi mun dan yi waya da siya mun sai nake ce mata dan gangara ne. Ya za mu je? wajen siya ma wallahi. Ya ga. Ya Wai ka kutumaro. menene Ya kake haka ne? kamar ya Kai ka fita mana da Allah. to da a cikin nake an gama wata nake yi Wallahi kai area ne ba. ta yaya Ya zai kai wanka ka sa kuma ka dauko wani fika. Wallahi area ne. ka ga malam na ma fata zuwa dole ne To ta zan je da kai haka. kakka je da ni din Duba wa da dan Allah. wannan ma a jawo ne kai waya ga ma yanzu ana ta mata ana ta magana kuɗi kana wani abin nan an ba za a je ba Da Allah ta so. da na taso an gaya ma da zuwa zan yi da mun kallon ka nake a ga Gobe gaskiya ne uga. Duba mun fa. ana kallon Duba mun fa shine fa ya taso zai da Allah ta so mai. kai yanzu zuwa za ka yi muna da wani da kai Na ki zuwa. Ai dole mu kashi. ni ga nan zai waga don't know why it's shikenan going ba za shiga ta area